ga dai abubuwan da muka ɗauka a wannan guri tun farkon fara wannan abu muka almara wannan guri muka iya kokarin mu a ofisoshin mu gaba ɗaya muka kwaci abin da za mu kwata a hannun wanda muka kwata muka sai da jinsu sha maka Allah kuma abin ya zo mana da sauki tun da dai ba a taɓa lafiyar mu ba alhamdulillah alhamdulillah mun kai kokarin da wannan mu gidan Allah mu gidan ba dan siyasa ba ko wani alhamdulillah insha Allah. Yalai su za mu zo daga bayan abin nan. Yalai kawai bar komai a haka. Duk ba su a haka ba. Sai ka yi bidiyo. Gashi ina yi kafin a zo a gyara. Oga to ai a haka ma Allah ya taƙaita. Ai ba ma inda ya samu gatan ma da nan ya samu ma. Hakan dai kwashe komai. Sun kwashe komai ba komai ga shi. Komai sun kwashe ba wani abin amfani. Ba wani abin amfani. Kawai ɗakin ne dai ba su yi ɓarnin shi. Komai ba wani abin amfani. To kaga nan suka fara fasa. Ai da ba kofar suka fasa ba saboda muna tsaye a wajen kofar. Ni da ɗan fulani. Nan suka fara fasa. Alaikum salam. Barka sauke na? To alhamdulillah. Wai lambobin suna kan Android ne kuma ƙaramar waya na sa layin a ciki. Salisu wanne? Ok, a Maldini za ka ce mu. Alhamdulillah. Wallahi sun farfasa sun kwashe komai ba abin da suka bari ba abin da suka bari wallahi je waje ne dai ba su kona wallahi sun kwashe kayan gaba daya komai ba abin da suka bari wallahi ba kuma kaddara ce ka san ita rayuwa haka take yau dan rike min wannan abu ko shi ɗaya ta ya ba mu amin dan hasken annabi da alƙur'ani amin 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 na gode ya mu tafi kawai mu je sai mu rufe kofar ko wannan ana rufe bari rubuta ji zafin wutar gurin Rabiu da King din nan da take bulalo nan gurin. Wajen da King din nan mun muka dinga kashe wutar. Amma ai sai da zo kwashe kayan suka sa wutar ai. Ba su kwashe kayan da King ba shi ka san da King me ya faru oga. Fastoci da suka shiga suna shiga sai suka ga fastocin nan to kawai sai aka watsa fetur aka sa. Shi ka ji abin da ya sa ma wajen suka samu wajen fastocin da suka gani na fastocin da suka gani na APC. Yawwa. Kawai sai suka sa hukumi amma su gun su baba ko irin wannan kujera ma ba a bar musu wannan kujera su babanci ne du ko irin ta ba a bar musu Allah ko irin ta ba a bar musu Allah ya kyauta shikenan mu je za mu iya rufe kofar ai ko ta koma in dai wannan dai da koma da maka koma dan bugo shi ne ba yau to da hari shi da zai dawo ba ga dai yanzu sun fasa mana komai sun kwashe mana kayayyaki gaba daya kuma ba jami'in tsaro ko ɗaya da za a kawo gurin a gani ma'aikacin sun ji su tsaya ɗazu da wani
karin kwarin gwiwa ne abba ya ci zaɓe saboda haka ku daina fashe-fashe kowa ya koma gida maimakon su tsaya a wurin wallahi da su zo mu gane da na fito da jakana da motar Audu a motar Abdullahi sun fasa mar glass. Ka duba gidan Alhaji Sadiq din nan. Jibi falon nan fa hada shi ya gyara falon. Dan Allah jibi har inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba abin fa da suka bari. Wani ma da ya fito daga studiyon Dauda ina gani ya sa wata fara bambari ya dauko ta a ciki wallahi Ya dauko ta a ciki a cikin studiyon Dauda har da kuɗi suka ɗiba a cikin office ɗin a gidan wannan Alhaji Sadiq ɗin da kuɗi a ciki a dama nan tun da gida ne suka kwashe. Ya da shi ai wocirin ake yi shi idan in wani abu ya ba kan ka tsaya wai ka ce wai za ka mutu ko za ka yi ne a kun kai woci in bidiyo za ka yi bidiyo a ranar inda ke lafiya ta kuma wallahi kawai zare mana karfi garin guduwa ne na faɗi na ji wannan ciwon wallahi shi ma musa ko raka nan sai Waye Musa? kawai to ya ba iya ai kana da yafi karfi da muka Waye Musa? Musan Danko? Musa Bokar. Ok, Musa Bokar. Musa Bokar. Shi ma a studio yake kwana? A studio yake kwana. Wurin iya raba ko? To ka ga tibin nan nake gani. T computer? Wannan Aje ba sha a ƙasa wannan kar ya rikito da ba sha a ƙasa kawai. da makamai ba su zo. Kama isa ka tinkare su. Ai ko hukuma a lokacin da suka Ni na tsaya ma na ga komai. Yaro ɗaya ne ya shigo ya ɗauka. Assalamu alaikum abokina. Ka san shi ne? Na ga gani yan tafi. Ka san yaron ne? Wallahi ban sai ba. Ba za ta wuce yan nan abin nan bane Hausa. Allah kyauta. Ka ga yanda mu. Yanzu mu kulle nan din sai mu rufo kofar can amma mu fita sata ce suna sane ba gurin rarara bane. kafin tatin din nan har rufin komai fa sun cire fa. Wani TV? Wani TV kana ganin charger computer ma sun dauke, cajojin computer, keyboard, mouse ma sun dauka ballanta ne TV da yake bango. Komai sun dauke. mu hadira na aikin mutane ko wasu da yawa Ni wato. Ni wuta ma aka sa gurin ku karshe wuta ba sai da suka gama suka binkawa ƙasa wuta. So kunna wuta. Wallahi ni gaba ɗaya abin da yasa irin wannan abin ne yake yasa nake da adawar nasarar kwankwasiya. Saboda ba za a bari yanzu wannan ni na rana wata kwankwasiya duk duniya ba za a bari ka zauna lafiya ba. Ba ruwanka baka ji ba baka gani ba. document din aikan mutane To wallahi duk sun kwashe. to wannan ko bankwasan ko abali na ne kai wannan ba zai baka ba Na kada san kas fashi watsi. Kaje gani. Na kama wannan mixin na cire. Na sa a rigana. Ba su zo da su same ku ba. Suna jifa suna cewa a sa wuta. Gurin babanci ne Sai muka ballaka taga. Amma akwai wanda dan yana zama nan gurin. Amma wallahi da shi aka yi satin nan. Ka san shi? Na san shi wallahi akwai kuma wanda bayan ni na gane shi wani yana nan ma'aikaci ne ina ganin ko police ne ko me yana masa da hula to ya sai ya san yaron ko ana mai lakani wani dai mai kama da inyamurai yana da dada Kawai za ka nuna mana shi. yanzu ma in yana nan kasa yayi ba saja A za ka a ɓoye ka nuna min shi. wallahi tare da shi kuma ba ni dai na gan shi mutum ya kai ko uku wani ma gan shi Allah ya kyauta. Na'am, Oga Audu. Lafiya kalau. za a kama su Za a kama wasu za a kama inda sabon Bashar Kaduna? amma wannan ba su wani abin za ka kama Ok, a Sokoton. wannan abin da hankali ba wani abin Alhamdulillah. kuma da wanda ya aga da yayin musu kuma duwa mun Wallahi Kano lafiya za ka kalau. kiyaye sai Allah ya kawo wannan Allah ya mutu. yawa amma Amma ni wallahi da na son na kaga wurin Ahmad wallahi da ni sai dai ga Hello? kai mutu wuri kaya da yake da amfani wallahi su ba mu moda ya sa amma zai ba kuma dan zai kawo police mu da ci
da mu yin wani abu shi ne gaya ma wannan abun fa ya san zai ya an fasan za a yi ga dan garba ya kira shi an fasan wannan abu zai faru tun da 2019 dan garba bai faru a nan ba yawwa maganar Allah ya san wannan ya abun faru zai faru daga baya da asanar ka gani wancan ma ya faru amin ya hayyu ya qayyum sun kwashe komai mun shigo muna magana muna waye to amin ya Allah amin muka zo bakin kofar nan muka tsaya ni da dan fulani ai dan fulani ya yi kokari amin sai da na ce dan fulani kar ya shigo na ce musu in za su iya kwashewa to in ba su iya ba su bari wallahi ni da shi ne ai lokacin ai saboda ka san saboda na san yanayin yanda abin har san haka muka yi fama da su a 2019 ni yan kwankwasiya da ni ba abin da ba na so kenan a tafiyar kwankwasiya wannan ta'addancin wallahi a hakan ma abin da ya fitar da mu da dan fulani daga nan wai dan nake cewa da ba a tara sani da Allah da ma kwashe ma kwamfutan mu kai ma da su ke Allah ya riga ya Allah ya riga ya kayan kaddara. kenan akwai kayan mutane ma a je a gurin duk sun Allah ya riga ya kaddara yanzu mu rufo nan kananun kawai yanzu ka ga tsincen na ƙasa da na karɓa hannun wani a kawo daga dai sanar da zaɓe daga sanar da abba ya ce inda ya kasance yau zai iya kai nan maka bayani na to yi bismillah so da dai abubuwan da muka ɗauka a wannan guri tun farkon fara wannan abin muka da wannan guri muka iya kokarin mu a ofisoshin mu gaba ɗaya muka kwaci abin da za mu kwata a hannun wanda muka kwata muka yi sai da dinsu sha maka Allah kuma abin ya zo mana da sauki tun da dai ba a taɓa lafiyar mu ba alhamdulillah mun kai kokarin kan wannan mu gidan Allah mu gidan ba dan siyasa ba ko wani alhamdulillah insha Allah gano da rara amma za mu zagaya bayan ba matsala hasken yayi na nan gudu gaskiya ne a wallahi na sani a debo gaskiya ne ko mu bi nan gudu mu fita ta nan wai mu fita ka to ke mu zagaya ko to mu je abin da suka bari wallahi kawo ji sun kwashe komai kayan mu da na mutane amin dan annabi da alqur'ani amin har fanka ba har fankokin sama suka dinga banbarewa dama fa da shi da baban shi amin sun kwashe kayan duka komai ba su dai babballe wannan abubuwan ba ne sun kwashe komai ke kin yi ganganci da kika fito wannan nawa yi na wani na fim ɗin ne daga ƙasa aka hauro da shi daga ƙasa aka hauro da shi ina ga daga gurin rabiu da ke fom ne na film image production wallahi har wuta suka sa a gurin me kai yanzu me kai kika fito wannan bata tukuna wannan kokan daɗi take yi mu je mu da wannan Maryam bari in dinga katsewa ko nan ai ban ɗaki ne duka sun dai shiga suka gaba abin ɗauka sun faffasa gilasan dai na san sadaki ne amma kuma ba mai kwatin ba ira kotin nake yayyankawa nake in na zo zan har hada shi ne zan hada shi yayyankawa nake yalai su za mu zo daga bayan abin nan yalai kawai bar komai a haka duk ba su a haka ba sai ka yi bidiyo gashi ina yi kafin a zo a gyara
oga to ai a haka ma Allah ya takaita ai ba ma inda ya samu gatan ma da nan ya samu ma kan dai kwashe komai sun kwashe komai ba komai ga shi komai sun kwashe ba wani abin amfani ba wani abin amfani kawai wani ɗakin ne dai ba su yi barnin shi komai ba wani abin amfani to kaga nan suka fara fasa ai da ba kofar suka fasa ba saboda muna tsaye a wajen kofar ni da dan fulani nan hello fara fasa alaikum assalam barka sauke na to alhamdulillah wannan lambobin suna kan android ne kuma karamar waya na sa layin a ciki salisu wanne ok a maldini za ka ce ma to wallahi alhamdulillah wallahi sun farfasa sun kwashe komai ba abin da suka bari ba abin da suka bari wallahi kawai je waje ne dai ba su kona wallahi sun kwashe kayan gaba daya komai ba abin da suka bari wallahi kuma kaddara ce ka san ita rayuwa haka take yau dan rike min wannan abba ko shi ɗaya to ya ba mu amin dan hasken annabi da alƙur'ani amin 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 na gode ya mu tafi kawai mu je sai mu rufe kofar ko? wannan ana rufe bari rufuta ji zafin wutar gurin Rabiu da kin din nan da take bulalo nan gurin wajen da kin din nan mu muka dinga kashe wutar amma ai sai da zo kwashe kayan suka sa wutar ai ba su kwashe kayan da kin ba shi ka sun da kin me ya faru ko ba fastoci da da suka gani shiga suna shiga sai suka ga fastocin nan to kawai sai aka watsa fetur aka sa shi ka ji abin da ya sa ma wajen suka samu wajen da fastocin da suka gani na fastocin da suka gani na APC yawwa kawai sai suka sa hukumu amma su gun su baba ko irin wannan kujeran ma ba a bar musu wannan su kujeran babanci ne du ko irin ta ba a bar musu Allah ko irin ta ba a bar musu Allah ya kyauta shikenan mu zo za mu iya rufe kofar ai ko ta koma in dai wannan din ya koma da maka koma rashin laban dan bugo shi ne ga yau ke da hari shi da zai dawo ba bros na ai sun kwashe komai wallahi dama ni na san sai gurin Rabiu da kin ne suka kona sama ba sa wuta ba wurin rarara ma sun kwashe komai ba inda suka bari gurin babanci ne duk ko ina ko abin da suka bari iya kujerun nan kwaya biyu amma kayan spiku da nawa da na mutane duk sun ɗiyo ai har nan ban yi tunanin ma ina kuma ba su taɓa gurin jadda ba ma a ba su taɓa gun jadda ba saboda shi yana kusa da kwankwasiya taba shi ɓangaren su ɗan zaki wajen Abdulkamar kawai sun taba shi amin in shi kaɗai abai fara kansa ba wani mu da shi ma salamu alaikum amin ya alo
ina jin ka ina jin ka wata ina suke kashe waccan wutar wata wuta suke kashewa ne can wuta ta ci baya ne wai cikin gidan ma suka sa wa gidan mutane wuta ne aka saka daga cikin kwamaro shi ne nake ga sun je kone wa rabi to kuma ba su kone ba sun kwashe kayan guraren gaba ɗaya sun kwashe komai ba komai da komai da tuni ban kwashe kayana ba sun kwashe komai ka zama matsala ne uga wanda suke diba ba ka iya shiga gurin ba zai yiwu ba gaskiya ne wallahi shi yasa dama ba ma so da tantane na kira ka mazo mun kwashe kayan su shi yasa tun farko dama mu ba ma so a ce an ba kwankwasiya ta ci zabe saboda irin wannan abin gaskiya ga dai yanzu sun fasa mana komai sun kwashe mana kayayyaki gaba daya kuma ba jami'in tsaro ko ɗaya da za a kawo gurin a gani ma'aikatan sun ji su tsaya ɗazu da wani ma'aikacin zo so da nake masa wurin nan fa bai kamata fa a ce kun bar wajen nan ba ku zauna a wurin nan wallahi haka ne ce sun kara ma yaran kwarin gwiwa ne abba ya ci zaɓe saboda haka ku daina fashe-fashe kowa ya koma gida maimakon su tsaya a wurin wallahi da su ne ga hidda ne yau zai kira kai nan maka bayani na to yi bismillah so ga dai abubuwan da muka ɗauka a wannan guri tun farkon fara wannan abu muka almara wannan guri muka iya kokarin mu a ofisoshin mu gaba ɗaya muka kwaci abin da za mu kwata a hannun wanda muka kwata muka sai da dinsu sha maka Allah kuma abin ya zo mana da sauki tun da dai ba a taɓa lafiyar mu ba alhamdulillah mun kai kokarin da wannan gidan Allah da gidan ba dan siyasa ba ko wani abin da suka bari wallahi kawo ji sun kwashe komai kayanmu da na mutane amin dan annabi da alƙur'ani amin har fanka ba har fankokin sama suka dinga ɓanɓarewa amma za mu zagaya bayan ba matsala hasken yayi na nan gudu gaskiya ne a wallahi na sani a debo gaskiya ne in yan unguwar ku sun yi kayana su wasu unguwar ba to mu bana daga dai sanar da zaɓe inda ya kasance a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim yan uwa wannan bidiyo ba ina gabatar da shi bane cikin ɓacin rai na zauna ne a falo na ina gabatar da shi cikin alhini na abin da ya faru a yau yau mun tashi da kasancewa an faɗi sakamakon zaɓe madadin murna sai aka bige da fashe-fashen shagunan mutane da ofisoshinmu ana tattara 'yan abubuwan da muke amfani da su muke rufawa kanmu asiri ba abubuwan da ya danganci wata siyasa ba haka kawai na ga shagunan masu sai da atamfofi an fasa na ga shagunan masu sai da kayan wuta ana kokawa ɗiban firij alal haƙiƙa wannan abu da ya faru yau ranar litinin idan har soyayya ce ta haddasa haka son wanda ya ci aka aikata haka to ana tabbacin a waɗanda suke tare da ni wataƙila za a samu waɗanda suke son shi saboda abin da aka yi mun za su iya daina son shi kwata-kwata kuma
har abada ba za su taɓa manta da wannan abin da aka yi wa masoyinsu ba. So jama'a ba haka murna ta ya kamata ta kasance ba. Yana da kyau a ce idan kai nasara za ka yi murna, kai murnar yadda za ka yi murna kai ka sa kanka farin ciki ba don ka sa wanda bai ji ba bai gani ba baƙin ciki. Babu abin da zai sa masoyi ya ja wanda yake so baƙin jini. Kowane masoyi yana nema wa masoyinsa abokanan soyayya ne. In kana son abu kana son waninka ya so shi, ko kuma in kana son abu kana son ya san ana son shi, ba ya ja wani wanda yake son shi ƙalilan ya ja ƙaddara a ce da ina son shi ko da ya ne ai mun wannan abun. Tsakani da Allah ba yanda za a yi na dogara na ce wai a'a ta shafe ni, dole zan yi fushi ni ma na daina son shi. To Allah kaɗai ya san dalilin wannan murnar, ko in ce ɓarnar, dalilin rasa masoyan da kuka ja wannan mutumi a matsayin kuna murna, ko kun samu wasu sun rasa. To mu dai abin da muka sani, abin da muka rasa na Allah ne, kuma shi muke roƙa ya maida mana da alkhairi. An farfasa mana ofisoshi. Ɗan uwana Rabi'u The King an bunka wa ofis ɗinsa wuta. Shi fa ma'aikacin fim ne, edita ne, producer na fina-finai. An bunka wa gurinsa wuta. An kwashe komai. Akwai shagon masu da kaya. An fasa, an ɗibi kaya da sunan murna. An ci zaɓe. Wannan wani irin cin zaɓe ne? To idan an murna an ci zaɓe kenan. Ya kamata a ce tun farko wanda aka zaɓen ya gargaɗi masoyan shi, kada ku taɓa kowa, ku dai ku yi murna. To ba inda aka yi gabatar da irin wannan. Haƙiƙa ana mulki ne bisa gundarin nema wa kai tsaro da tsaron lafiya da kulawa mai inganci a gurin shugaban da aka zaɓa. To me zai kasance idan shugaba wanda aka zaɓa ya zuba ido yana kallon ana aiwatar da wani abu akan mutane? Addininmu ɗaya, yarenmu ɗaya, dukanmu yarenmu ɗaya, addininmu ɗaya. Ɓangaranci ne na siyasa, kowa na da ra'ayi ya yi nashi, bai ci ba kai ka ci, shi kenan. Ba magana sare-sare, ƙone-ƙone, fashe-fashe. Allah Ubangiji ya ganar da mu. Su kuma waɗanda suka mana sata suka kwashe kayayyakinmu tas na ofisoshi, ya Allah ka sa kayan nan da suka sata in dai halalinmu ne, ya Allah ka sa ya zama musu masifa, ya kasance musu bala'i da su da duk waɗanda suke goya musu baya da waɗanda suka yi murna akan abin da ba mu sa hannu mun taɓa wani ba, wani ya zo ya taɓa mu saboda kawai ya ci zaɓe. Sata da sunan ganima. Allahumma hadina fi man hadait, wa afina fi man afait, wa tawallana fi man tawallait, wa barik lana fi man atait, wa qina wasrif anna sharra ma qadait, fa innaka taqdi wa la yuqda alayk, innahu la yazullu man walait, wa la yu'izzu man adait, tabarakta rabbana wa ta'alait, wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. In shi kadai abai fara kansa ba wani mun shi ma. Assalamu alaikum. Ya da shi. Ai watching ake ai. Shi idan in wani abu ya ba kakka tsaya wai ka ce wai za ka mutu ko za ka yi ne. Abun kai watching. In video za ka yi video. A ne in da ke lafiya ta kuma wallahi kawai zare mana karfi garin guduwa ne na faɗi na ji wannan ciwon wallahi Waye Musa? Waye Musa? Musan Danko? Musan Bokar. Ok, Musa Bokar. Musa Bokar. Shi ma a studio yake kwana? A studio yake kwana. Wurin iya raba ko? To ka ga jibin nan da ke gani.
T computer? wannan Aje ba shi a ƙasa wannan kar ya rikito da ba shi a ƙasa kawai. da makamai fa su zo kama isa ka tinkare su ai ko hukuma a lokacin da suka Ni na tsaya ma na ga komai. Yaro ɗaya ne ya shigo ya ɗauka. Assalamu alaikum abokina Ka san shi ne? Na ga ogani yadda suke. Ka san yaron ne? Wallahi ban sai ba. Ba za ta wuce 'yan nan abin nan bane a Hausa. Allah kyauta. Ka ga yadda ya mu.